Tirkashi yau nesa ta matso kusa, Allah ya yarda abin nema ya samu. Tashar YouTube mai suna 5 Element TV ta shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa tare da ilimantarwa da suka hada da wasannin barkwanci da fina-finai masu dogon zango wato series film da masu gajeren zango wato short film da kuma waƙoƙi na zamani. Ba a nan kawai muka tsaya ba, za mu ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu domin ganin mun bambanta da sauran tashoshin, domin kawo muku abin da ya shafi harkar kimiyya cikin harshen Hausa da abubuwan al'ajabi da rahotannin tare da zakulo zafafan littattafan soyayya na Hausa na da na yanzu don nishadantar da masu bibiyarmu da kuma sauran shirye-shirye duka a wannan kafa. Ku dai ku yi subscribing din tashar 5 Element TV tare da danna ƙararrawan sanarwa domin ganin sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Burinmu shine faranta muku a koda yaushe. Domin neman ƙarin bayani za ku aiko da sakonninku kai tsaye ta adireshin email kamar haka 5elementtv@gmail.com ko ahmedkaf22@gmail.com ko kuma ku tuntube mu ta wannan lambar waya kamar haka 0806736091 ko 09028502861. Za mu ƙara maimaitawa 08067360971 ko 09028502861. Sai mun je ku danna subscribe. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na fitila, inda za mu fara karanta muku littafi mai suna 'Yan gudun hijira by Bib Zaria. Lokacin damuna ne, gashi da misalin karfe 5 na maraice, kuma da alama akwai alamun hadari, duba da yadda giragizai ke shawagi a sararin samaniya. Da kuma yadda suka lulluɓe rana har ma za ka iya zaton dare ne ya shigo. Iska mai sanyi wanda ke kaɗawa a hankali ya isa ya sa mutum natsuwa. Abinka da gari mai yawan jama'a sosai garin Maiduguri. Duka wannan yanayi mai daɗi tare da kwantar da zuciya bai hana hawaye zuba daga idanun Sajida ba. Zaune take cikin gida da ke ɗauke da ɗaki ƙwaya ɗaya wanda suke zama ita da mijinta Kasimu da 'ya'yansu guda biyu Bilkisu da Amisha. Sai zabgar hawaye take har da shashsheƙa da kukan nata. Sai ƙoƙarin sharɓar majina take daga hancinta, amma ina abin ya ci ƙarfinta. Tana tsakiyar ratsa kuka ta jiyo kukan Amisha daga ɗan ƙaramin ɗakinsu wanda ko kyaure baya da shi. Ga labulen ɗakin yayi datti kamar wanda aka ɗauko daga juji. Jin kukan ɗiyarta mai shekaru 4 a duniya ya ƙara jefa ta cikin wani sabon kuka wanda har sauti ya fara bayyana. Ta tsinci kanta cikin halin rashin iya motsawa balle ta je ta rarrashi ɗiyar tata, wacce rabonta da ta saka abinci a cikinta tun garin kwaki da ta sha da safe. Cikin shishshekar kuka ta tada kanta sama, a ranta tana cewa, ya Ubangiji, kana ganin halin da muke ciki ni da 'ya'yana, ka kawo mana ɗauki. Tun bata kammala addu'ar ba sai ta ji shigowar Bilkisu. Daga sallamar da ta yi kafin ta shigo, fuskar ta cike da hawaye, ta tada kai ta kalli 'yarta Bilkisu take kira da mamanni, kasancewar sunan mahaifiyarta. Me ke faruwa naga kin dawo cikin damuwa, mamanni? Ta faɗa muryarta na rawa cike da alamun kuka ga kuma tausayi cikin murya. Sani mai shago ne ya ce ba zai sake bamu bashin garin kwaki ba, wai saboda ba ma biya. Ya ce yana biyar mu bashin sama da shekara, kuma wai bai ga alamun za mu iya biyan shi ba. Ba zai yarda mu kashe mishi shago ba. Ta faɗa sai ta ƙarasa cikin kuka. Cike da tausayi ta janyo ta a jikinta ta rungume ta. Sai rusar kuka suke.
ita tunaninta ɗaya, yanzu yaran nan nata haka za su kwana cikin yunwa da wahala. Suna haka sai suka jiyo ana sallama. Jin baƙuwar murya sai suka yi sauri suka share hawayensu da suka cika fuskokinsu, suka amsa sallama tare da yi ma mai sallamar iso. Da sauri sai suka yi sauri suka share hawayensu tare da yi ma mai sallamar iso. Sai ga wata mata ta shigo. Daga ganinta ka san irin matan nan ne masu wadata, duk da ba za ka kira ta mai kuɗi kai tsaye ba. Malama Aisha sunanta, kamar yadda ta sanar da su bayan ta gabatar da kanta. Dama ina ta tsaye lokacin da yarki ta zo tana neman bashi wurin mai shago. Shine na biyo bayanta na ji abubuwan da ya faru a kanku. Na san tabbas kuna buƙatar taimako. Ga wannan, ta miƙa musu awara tare da dankali da aka soya. Sun sha yaji, ga albasa ga kabeji a ciki. Ta kuma ce da su, ku kwantar da hankalinku, duk abin da Ubangiji ya yi mai kyau ne. Wata rana duk wannan talaucin zai gushe. Idan kin aminta zan ɗauki ɗiyarki aiki a gidana. Sai ta dinga kawo muku abinci daga gurina, kuma na dinga biyan ta duk ƙarshen wata. Sai da ta yi ajiyar zuciya na tsawon lokaci, kana ta aminta, ba tare da ko ta yi tunanin shaida wa mijinta ba, domin ta san ba zai taɓa goyon bayan hakan ba. Duk da ba zai taɓa taimaka musu ba ta kowace hanya. Kina da aure ne? In ji Malama Aisha ta faɗa a daidai lokacin da ta kai idanunta tana kallon farfajiyar gidan da ya sha shara sosai ga tsafta, amma gidan ba tsari ba kuma kulawa daga mai gidan. Ina da miji, Allah ya sawwaƙa. Nan suka ga gidan. Nan ta shaida mata cewa za ta zo da safe domin ta kai su ga gidan. Daga baya sai suka saka ranar fara aiki. Ta kawo kuɗi ta basu, ta ce ga wannan, ku siya kayan abinci, domin ai mutum baya zama da yunwa. Ta yi mata rakiya har ƙofar gida. Ta dawo ta kira Amisha. Suka zauna suka saka awarar da dankalin cikin kwano, wanda har ya fara lamba. Suka dawo suka saka awara da dankalin cikin kwano, wanda har ya fara lamba. Suka zauna su uku suna ci, su dukansu fuskokinsu cike da tausayi. Sai da aka fara kiran magariba suka samu suka ƙarasa ci. Bayan sun wanke hannuwansu, Amisha ta fara zabga musu surutu. Murmushi kawai Sajida ta yi, ta ce, lallai Amisha ba ki da kunya. Wato ɗazu yunwa ce ta sa sai rusa min kuka kike yi, yanzu kuma za ki zo ki dame ni da wannan surutun naki? Suka share da dariya. Nan ta umarce su da su ɗauki butoci domin su yi sallah, lura da lokaci ya riga ya yi. Sajida mace ce baƙa, ga ta doguwa, mai kakkauran jiki, tana da alamun ƙirar ƙarfi. Ga ta da zuciya mai kamar maza, tana da ƙarfi sosai, ga addini ga tausayi. Nan da nan hawaye sun fito daga idanunta. Ba kyakkyawa ba ce, haka ba za ka kira ta da mummuna ba. Haifaffiyar garin Kalgo ce da ke jihar Kebbi. Aure ne ya kawo ta garin Maiduguri, hannun Kasimu. Da suka idar da sallah, ta kira Bilkisu ta aike ta da kuɗin da Malama Aisha ta basu domin ta siyo musu kayan abinci. Fitar Bilkisu da kamar minti 5 sai ga hadari ɗauke da iska ya taso kan titi, sai guduwa mutane suke yi. Waɗanda ke cikin gida kuwa sai ta kansu suke yi, domin irin iskan nan ne mai masifar ƙarfi, wanda har itace ke kayarwa. Wanne hali Bilkisu take ciki? Sajida kuwa wanne yanayi za ta shiga? Ina Kasimu da har yanzu bai dawo ba tun fitarsa da safe? Duk amsoshin za ku ji shi a shirinmu na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan littafi da nake karanta a wannan tasha tamu ta YouTube mai suna 5 Elements TV.
domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu kamar fina-finan Hausa masu dogon zango da masu gajeren zango da littattafan soyayya da na yaƙe-yaƙe da hikayoyi a wannan tasha. Sai ku shiga ku yi liking, ku yi comment, sannan ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa.